usha kini nubla sani cha kupapada kini mekete wa mando pali jambani mekete wana kam sani cha kupapada yela duwa ya leo kini uya kai usha kai usha kula kubana Allah tali ah ah la il ah wahi wahi kai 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 hakalai wahi Allah Usha wala jamba ni haka. Sasa ni kijana wala Saya
kalin da kwan da shiya sabon bahako da kwan shiya ne fa wando sabon bahako shine me wando baki wallahi kai an kai me wata ya duwa da gudu an kai mata kwan wata ya danna da gudu
kimawa yana neman ina ga daki wannan dogo wallahi sarka ya dake fa sarka sarka la ilaha illallah asaki duwa karami sare abusa abusa sharwa abusa sharwa ah sarara sharwa wayo wayo kai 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 nasirin ziyan nasirin ziyan wai ayya ayya kai kai ayya Thank you.